dokar aikinka za ka daina kyautata wa mutane. An gama. Ba ka na kyautata wa mutane. An gama. Hatta iyayenka ba alheri tsakanin ka da su. Za ka yi kuɗi wuce tunanin mutane. To Allah shiga wata. Saboda haka yanzu ka je ka samu duk sana'ar da ka ga ka kama. To Allah shiga wata. Za ka yi kuɗi sai ka zama abin alfahari. An gama. Abin kwatance. An gama. Ɗanka ina zan fi shi kuɗi. Da ka rama abin da ya mun. Na ku akwai alaji biliyan wa. Na gode Allah shiga wata. Tana ta ƙari. An gode Allah shiga wata. Kai kan an sallame ka tashi ka ce. To Allah shiga wata. Sai kai. Allah shiga wata. Kai kuma Allah shiga wata. dole za ka je ka yi ilimi ko kuma ka je ka samu yara ƙanana kana tarawa da su ta bayan su, sannan bayan wata 6 sai ka dawo sai mu ga yadda za yi. Yawa saboda haka na sallame ka. Dama kina zuwa irin wannan angoyin ne haka? Wallahi ga gidanmu nan. Gidanku kuma? Wallahi. Nan gidan? Nan. Abun mamaki. Babu wanda ban sani ba wata area nan fa da gidaje. To gashi ba baka san nan ne gidanmu ba? To bayan wanda na sani a gidan akwai wani kenan. A'a, babana ne a gidan. Babanki ne a nan gidan? Kwarai kuwa. Har ki ce mun wani tsohon dan caca fa nan. A'a saurara malam karkace. Sai wannan tsohon alakon tsohon gungumi dan cacan nan. Saurara to shine mahaifina nake gaya maka. Ke gidan na ba ruwa. Kwarai kuwa. Ba zan yadda da wannan magana. To shikenan. Bayan da za a yi na ba ruwa ya wannan. To karfe. Me kike a nan? Wannan kuma fa. Kai. Wuce ki kira. Kai na ba ruwa. Kai. Wuce. Kai na ba ruwa. Me tsakaninka da wannan yarinya da ka zo ina zance ka kore min ita? Saboda kan kore ya ta ce jini na ne. Kai yasa na kore ta. Kana nufin yarka ce wannan? Ya ta ne. Na ba ruwa. Za ka bi da larabawa har na je gaba ɗaya ma ne baka san ma me kake ba da Allah. Wato na ba ruwa abin da ban fuskanta da kai ba. Kai ba biya na kuɗin harin gida na kake ba. Na baka bashi an cinye ka a caca, na ƙara ma an cinye ka, ka zo ka karɓi masara, sai ka dinga ma an cika ka an baka haɗi ba da baki na ba. Yanzu ka zo ka koran min da ƴar mutane na zance ita, ni ko bugun da na wancan ne baka da ku bane in ma sabon ya dace. Na baro kenan. Alhaji Biliya kenan. Ya ina hannunka yanzu kuma gashi ka dawo hannuna ka kabu da soyayya ƴata kuma jini na. Baba na ba ruwa. Kai. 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 Kai, lafiya. Ina kwa lafiya. Ka zo ka zauna kana ta rusa kuka haka kamar wani dan karamin ai wallahi ba lafiya ba. Ni da na samu dama ma a irin halin da nake ciki yanzu. Ni da kashe kaina ma zan iya kashe kaina. Subhanallahi. Saboda halin da nake ciki yanzu. Subhanallahi. Wannan wani irin hali kake ciki haka malam ya'u? Kaga wannan takardar? Kaga wannan takardar? Yanzu hakan nan daga asibiti nake. Na je na an bani waɗannan takardu, iyali na da ƴaƴana biyu duk suna kwance babu lafiya. Kuma duna zagaye cikin garin nan. Na rasa wannan magani
wanda suka ce kuma za a samu maganin nan a Kano ma a yadda aka faɗi farashinsa naira 15,000 ne. Na kara da garin nan kaf babu wannan magani. Yanzu ya zan yi? Kai, subhanallah. To lallai kuwa malam ya'u in dai haka ne rashin sanin ya fi dare bi. Ba ka da labarin shagon MD dabarun daura da mashigar tasha? Ina ba ni da labarin wannan shagon. To lallai ko kayan ka ya tsinke a gindin ka ba. Allah sa, Allah sa. Amma akar makalla an ce min duk darazau babu shagon da za a samu wannan magani. Ai malam ya'u shi yasa na ce maka kanka abu yake. Ai su wannan shagon daga kamfani ake kawo musu magungunan su. Bari in share maka tantamarka. Tashi mu je in raka ka. To akar makalla to mu je din ada ka taimaka mun akar makalla. Alhamdulillah masha Allah ba iya tafiya. Bismillah. Nan ne shagon. Nan ne shagon? Nan ne. Assalamu alaikum. Gaskiya ne. Yawa nan ne ba karana. Allah ga wannan bane nawa ne? Ka ji abin da nake faɗa maka ko? Ka ji irin rahusar da suke da shi a nan shagon ko? Tabbas ka faɗi gaskiya. Anya ko da gida wannan magani na kuna shagon nan da kuɗi kuke siya kuwa? Malam ai wannan malam da kamfani ke tare shi yasa suke da bayan wannan shagon ma muna da branch daban-daban a ciki. To shi ne nawa kenan kowane shagon kuka je akwai sauki. Bayan maganin mutane muna da na dabbobi. Kamar da su haka. Kuma maganin suna da rahusa sosai, suna da sauki sosai. Kuma duk a yanda kake so za a kawo maka shi a sauki, za a dura a mota. Idan ka zo MD gaba ko a ina yi za ka samu ma'ana a bakin mashigar tasha da mai a ko ina kake idan kana so za a dora maka shi a mota ko a mashin a kai maka da sauki. A'a, babu na baro. A'a, tashi. Babu na baro. Kawai, tashi. Babu na baro. Ba a zo wannan gurin ba, tashi kawai. Babu na baro. Tashi. Babu na baro. Tashi Alhaji Bilya. Ai ba a zo wannan matsayin ba. Babu na baro. Tashi kawai. Alheri ne. Ba ko. Ba zo wannan matsayin ba. Amma da shiri ba na baro. Amma da shiri. A tuna alheri. Tashi kawai. A tuna alheri. Ba zo wannan matsayin na alheri. Yawwa. A tuna alheri. Babu na baro. Da mata. Babu na baro. Lahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. Wannan bawan Allah, wannan dan kwage mai kama da kurtu, dan kwakun da shi mutum uwa kura tandu. Sai sabidillahi a ce shine uban wannan yinin din. Kai. Ko da ke bayan da Allah baya yi. Amma wannan mutumi fa ba zan sha da dadi a hannunsa ba inda ni da ke shi kamar dawa. Kai. Yanzu ya dangi da rayuwa ta ne ma. Ga so ya ja ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah mu kare da na baro a rayuwar nan. Allah kenan ko da yake to wani gefen kuma fa wai karan bana shi ce maganin domin bana. Yanzu a cikin zuciya da Allah ya mun da zan iya kamar wannan gida in bar shi gaba ɗaya a wannan tsohon bandan kuma in dinga lafce shi da bahi ana cinyawa gurin cacan na ai ina ga bukata ta za ta biya. Amma kuma ba da gidan nan fa ba karama ce ba na zubar da dukiya
kuma ni gashi da fitar kuɗi ƙwara fitar rai. Amma fa wani Bahaushe ya ce wai ranar biyan bukata rai ba a bakin ko yake ba. Haka za mu jarraba. So ya ja ni kawai ba hannun na iya. Ya zan yi. Na fasa ma baya zan koma. والقرآن الذكر بل الذين كفروا في عزة وشقاق فما هلكنا من قولهم من قرن فنادوا ولا تحين مناص فعجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب أجعل الآلهة إلها واحدا. ‘Yan samari? Me yake tafa da kai? Mala. ‘Yan samari me ya same ka haka? Mala. Lallai ɗan samari rayuwarka abin a tausaya maka ne. To bayan nan fa? Malam, tun da nake sana'ata ta ɗauke-ɗauke, ban taɓa yin kwana 3 ba a kama ni ba. Ni kuma duk duniyar nan ba sana'ar da take burge ni irin sana'ar ɗauke-ɗauke. Sai dai ba ni da sa'a malam. Ɗan samari yanzu to me kake so in maka? Malam, so nake yi ka ba da taimakon zan gawurta in shahara a kan faɗin duniyar nan, kowa da kowa su san da ni a sana'ata ta ɗauke-ɗauke. Zan taimake ka, amma da sharadi in za ka yi. Malam, kowane irin sharaɗi ne a faɗa min zan bi, in dai zan cika burina. Malam na ji ni zanzan malam. Ai tukunna ma. Ai in gaya maka. In dai sana'a ta kai. To in dai ba dai mutum ba sai dai Allah. Amma duk inda kake so ka ce yau idan ka sharaɗa za ka shiga gini, za ka shiga ko banki ko shago ko waye, inda ka taɓa gini to za ka shiga. Allah malam. Insha Allah. Leda kake so ka zama, za ka zama leda. Duk wata halitta da in ka sharaɗa kana so ka zama, a zuciyarka ka ji kawai za ka zama, to za ka zama wannan halitta. Za ka iya shiga ƙasa, ba dai mutum ba, sai dai Allah, sai dai akwai sharaɗi. Menene sharaɗin Allah gafarta malam? Sharaɗin shine kullum kwanan duniya za ka nemi jini lita da ka shanye shi kafin ka kwanta. Idan ka kuskura rana ta zo ta wuce baka sha wannan jinin ba, to kana fita sata za aka duk abu aikin da aka yi ya kare. Saboda haka ka kiyaye wannan. To yanzu malam ya za a yi? Magana ta ƙare, ta shiga ne. Na gode malam. Me zan nemo abin sadaka? Ƙarya kake. Ƙarya kake. Ai sai dai mu baka. Ƙarya kake. To na gode, Allah ya ƙara buɗe. Na gode malam, na gode. Na gode malam.
إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها وعزني في الكتاب قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاج